idan ka kasance kana kallon wato shi ainihin wannan shirin mai suna a duniya, to ka tsaya ka saurari wannan bayani da zan kawo maka wato har karshen bayanin nan, domin nan ne zaka san menene dalilin da yasa wato muka dakatar da kawo muku wato shi ainihin wannan shirin mai suna a duniya. To amma kafin mu je mu ga bidiyon, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙaurar sanarwa yadda zaka ci gaba da samun ɗumbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanin kanku ne mun kawo wato shi ainihin shiri mai suna a duniya kashi na 60, sannan ba ku ƙara samun mun kawo muku shi ba wato a ranar Laraba, wato yadda muke kawo muku shi ranar Laraba da misalin karfe 8. To wannan ba komai bane, sai dai kawai mun wato ainihin kammala season 6 ne, ma'ana za mu shiga season 7 inda za mu ci gaba da kawo muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna a duniya. Amma na yi za ku ɗan yi haƙuri da mu zuwa bayan sallah za mu ci gaba da kawo muku shi. Mun gode da kasancewa da wannan tasha mai albarka.